To fa kamar yadda wasu manyan jarumai suka fito kwansu da kwarkwatar su suna ta cece kuce kuma suna ta Allah wadai ta bangaren wato musamman ma bangaren sarautar wato jarumi Adam Zango wato da kuma wato sarautar Nura Inuwa, inda wasu da yawa suke cewa ya dace wato a baiwa Nura Inuwa wato sarautar wato ta bangaren sarautar waka wato a faɗin arewacin Najeriya, inda suke ganin cewa tabbas Nura Inuwa ya cancanta kuma ya kai matsayin da ya kamata a bashi. Sai dai wato Nura Inuwa ya samu wato togaciya kuma inda ya samu wato rahin goyon baya a gurin wato makiyansa ta bangarorika daban-daban. Sai dai wasu da yawa sun ce tabbas Nura Inuwa shine ya fi cancanta domin a baiwa wato sarautar waka. Sai dai ta wani gefen wato akwai makiya inda suka fito musamman ma a cikin bangaren nasu wato na bangaren waƙoƙi, inda su kansu suka fito suka nuna wato rahin jin daɗin su akan hakan, inda suka ce tabbas ba sa buƙatar Nura Inuwa ya mulke su wato a bangaren waka, inda suka ƙara da cewa Nura Inuwa babu waƙar da iya yi wato daga waƙar sarauta wato daga waƙar soyayya wato sai waƙa wato ta gidan biki. Wato Nura Inuwa bai iya yin waƙar sarauta ba, kuma wato bai iya yin waƙa ta siyasa ba, kuma sannan Nura Inuwa bai iya waƙe wani ko wata ba. Hakan yasa wato suka ga cewa bai dace wato a bashi wato sarauta ta sarkin waka ba. Sai dai masoyansa da yawa sun tofa albarkacin bakin su ta bangarorika daban-daban, inda su ma suka kawo hasashe ta wasu bangarorikan, inda wato a yanzu musamman ma a cikin makiyansa muka samu sunayen wasu, inda kuma ba a taɓa tunanin cewa wato za su yi wa Nura Inuwa haka ba, inda suka kai takardu masu ɗimbin yawa dangane da cewa suna so a soke Nura Inuwa a cikin waɗanda za a baiwa wato sarauta ta bangaren waka. Sai dai kafin ku ji sunayen nasu, ina mutanen da suke yawan daukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga dora shirye-shirye kamar yadda muke dorawa. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar waka, ku sani cewa tabbas harkar waka harka ce wacce take saurin kawo kuɗi a duniya kuma take saurin kawo ɗaukaka, amma ta gefe ɗaya wato waka take tallata mutum kuma take sa mutum ya suna ga ganin lokaci. Wannan harka ita ce wato idan kana da YouTube channel, da haka ga wanda yake bukata za mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora waƙoƙinsa domin shi ma ya sanu a faɗin duniya. To ku sani cewa zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin ta ɓangaren YouTube ne kaɗai za ka yi suna kuma za ka sanu a faɗin duniya har a dinga yayinka kuma a dinga neman ka. Don su kansu mawaka da kuma ragowar wanda suke harkar comedy ko fina-finai, ku sani cewa ta ɓangaren YouTube ne kaɗai suka sanu kuma aka san su a faɗin duniya. Da haka kai kanka idan kana bukata za ka iya ɗaukan lambar mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ina kuma waɗanda suke sha'awar wato za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ku sani cewa dukkanin ɗan kasuwan da yake sha'awar da za mu yi matalla zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Ga wanda yake bukata za mu yi talla zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na waɗanda suke sha'awa za mu yi musu waka, ku sani cewa tabbas ga wanda yake so za a yi mishi waka, kamar wanda za a yi mishi wakar aure ko kuma waka ta sarauta ko kuma waka wanda za a wake mishi kasuwancin shi ko kuma wanda za a wake mishi wani ko wata, ku sani cewa zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake so ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukan lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da aje mu wato bangaren sarautar Nura Inuwa, inda wato yake ta nema ya dinga samun togaciya ta wasu bangarorika, inda wasu da yawa suke ganin cewa wato Nura Inuwa bai cancanta a bashi sarautar waka wato ta bangaren wakar arewacin Najeriya ba, inda suka ga cewa wato a yanzu wakar soyayya ma bai cancanta ba kuma bai kamata a bashi ba. Tabbas wasu da yawa sun ce hakan yayi, wasu kuma suka ce hakan bai ba. Dai wasu da yawa sun ce Nura Inuwa bai dace da wannan matsayi ba, wasu kuma da yawa sun ce ya dace. Sai dai matsalar da ya samu matsala wato daga na jikinsa. Sai dai domin binciko sunayensu, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai dibbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin yadda za ta kasance.